Wasu iyalan musulmi a Palestine su suke rike da makullin coci mafi tsarki ga Kiristoci, cocin Sepulchre. Kiristoci sun yi imani cewa a nan aka gicciye Annabi Isa kuma aka binne shi, wanda musulmai ba su yi imani da hakan ba. Karni da yawa da suka wuce, manyan aƙidu na Kiristoci kamar Roman Catholics, Coptics, Armenian Apostolics, Ethiopian da Syrian Orthodox suna yawan faɗa mai tsanani domin mallakan ikon cocin. A nan ne labarin ya canja. A shekara ta 1187, Salahuddin Ayyub ya karbi iko da Jerusalem, sai ya karba makullan cocin daga hannun Kirista kuma ya damka makullan ga musulmi, wato iyalan Nusaiba, iyali mafi dadewa a Jerusalem. Sun ci gaba da kula da cocin, sannan aka daina samun sabani tsakanin Kiristocin. Wani abun mamaki shine bayan shekara 800 har yanzu dai wannan iyali su suke rike da makullan cocin, kuma Kiristoci na zaune lafiya da juna. Iyalan ke budewa da rufe cocin